Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Abba Forest Academy ke magana, ci gaba da tutorials na daga abin da ya shafi forex trading a cikin wannan YouTube channel din. A kasancewar mun ɗauki dogon lokaci kafin mu zo mu yi tutorial ko kuma video a cikin wannan tashar tamu na danganci abin da ya shafi forex trading. So tutorial ɗin da za mu gabatar yanzu yadda za ka saya a USDT a Bybit, sannan ka ɗauka ka je ka sa shi a cikin drive ɗinka. To insha Allah a cikin wannan tutorial ɗin zan gwada muku yadda za ku saya a USDT a Bybit ɗinku, sannan kuma da yadda za ka yi transfer ɗin shi zuwa drive account ɗinka inda za ka je kai trading a forex. To da farko idan ka zo ka buɗe app ɗinka na Bybit kamar haka, gashi kamar haka. To za ka zo nan inda aka rubuta mo, gashi nan da aka rubuta wannan mo ɗin, sai ka danna mo ɗin kamar haka. To idan ka danna shi kamar haka zai buɗe maka shafi kamar haka. Ok, idan ya buɗe maka shafi kamar haka, to tunda dama za ka sai USDT ko kuma za ka sai dalaka a cikin Bybit da nerarka, to sai ka zo nan inda aka sa ga deposit, ga buy crypto, ga P2P trading. To sai ka zo nan inda aka rubuta P2P trading ɗin nan, kamar nan wurin da aka rubuta P2P trading, sai ka zo nan sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna zai buɗe maka shafin kamar haka. To idan ya buɗe maka haka, wannan nan wurin shine na buy, nan kuma shine kuma sell. To kasancewar tun da buy za ka yi, kana son ka sayi USDT, buy ka tabbatar da nan nan ya nuna haka. Yanzu misali gashi, idan na taɓa wannan sell ɗin, kaga yadda zai nuna maka. To sell zai nuna maka a nan wurin. Idan kuma na taɓa buy haka, to zai nuna maka buy a nan wurin. Kasancewa waɗannan ba sa online, shi yasa ya nuna haka, ba za ka iya saya a waɗannan ba. Amma idan muka jawo ƙasa haka, za ka zo ka cimma wanda za ka iya saya. Waɗannan duk ba su online. Gashi yawa, to gashi kamar haka. Waɗannan buy ga su da za ka iya saya ga waɗannan. To idan muka zo, gashi mun ce buy, za mu sayi USDT. Waɗannan da suka zo suka kasa USDT su. To abin da nake so ka lura da shi wannan shine price nashi, gashi wannan shine price nashi. Wannan ya ce zai sai da USDT guda akan naira 1,657. Wannan kuma ya ce zai sai da USDT ɗaya akan 1,657.7. To kaga na wannan kenan ya fi sauki. To amma abin da nake so ka lura nan inda aka rubuta a nan wurin da aka rubuta quantity da limit. To musamman wannan limit ɗin shi za ka la'akari da shi, ya kasancewar ka zo da kuɗinka za ka saya. To wannan ya ce zai yi hudda da kai da ka zo saya daga naira 5,000 zuwa 9,000. Wannan ma ya ce zai hudda da kai daga naira 5,000 zuwa 9,000. Amma idan za ku lura waɗannan da suna, bari mu je ga waɗanda suke online misali. Bari mu zo waɗanda suke online, kamar misali in za ka saya. Yanzu gashi kamar haka sai mu zo mu ce to kamar wannan, gashi kamar wannan da ya ce zai sai da USDT guda akan naira 1,665.9. Gashi alama buy, ga kuma order da ya yi a rayuwa ta duniya, ya yi order a cikin Bybit 1,123. Ga kuma percentage rate ɗin shi yana da 98 rate. Wannan 98 rate ɗin ku lura da shi da kyau. Sun yi verify ɗin account ɗinsu lafiya lau, ba su da wani illa. To shi ne ake nuna cewa ga rate ɗinsu. Sai mu zo mu diba a nan wurin. Wannan ya ce sai ka diba wannan limit ɗin. Wannan limit ɗin gashi abin da ke cewa zai sayan ma da wanda ke da 200,000 zuwa na naira miliyan 1. 200,000 zuwa naira miliyan 1. Don haka idan baka da 200,000, kuɗinka ba su kai 200 ba, ba su kai 200,000 ba, ko 199 ne, ba za ka iya hudda da wannan ba. Sai ka dawo ƙasa ka zo ka nemi adadin kuɗinka. Yanzu ga wannan ya ce shi zai sayan ma daga mai 50,000 har zuwa
167. To yanzu wannan bari mu je mu yi oda da wannan magani yana da oda 13,200 da ya yi da mutane lahiyar yana 94%, ga kuma sunan shi nan Ogoro. To sai mu zo mu ce buy, muna so mu saya a wajen shi. To ga shi nan wurin. Da na zo na ce buy, sai please enter amount. Idan ka danna nan all, kana son ka sayi duk abin da agarai ne gaba ɗaya. Idan ka danna nan all, kana son ka saya duk abin da agarai ne gaba ɗaya, to ba all za mu danna ba. Dama ga shi sai mu zo nan sai mu ce muna son ta naira 100,000. Yanzu misali kamar haka, sai zo ce ina son ta 100,000. To ga shi ya ce I will receive 60.0245. To ga shi abin da za mu iya riskiya, kuma an ba mu mintota a nan wurin. To sai yanzu nan ce buy. Da na ce buy a nan wurin, to bari ku ga inda zai kai mu. To ga shi an ba mu minti 14 mu gama transaction da shi. To mafi akasari idan na zo na sa buy a nan, ina zuwa in sa nan customer seller. Ina dan shiga nan wurin sai yanzu in ce mai ka kalli yanayin abin da sai in ce mai are you online? Ina yawan dan yin wannan sai in ce mai shi. Okay. Ina yawan ce masu are you online? Ina dan yawan tambaya sai in ga mai yiwuwa maybe yana online, ko kuma ma in na sa haka to ga dai minti 14 da aka bamu mi transaction. To zan je yanzu nan. Idan na zo complete payment with this allow, to sai in zo nan, sai in dawo nan baya, in zo in shigo wannan. Cikin minti 14 aka sa in tura mashi kuɗi in gama komi da komi. Shi ma ya saka min a cikin wannan mintotan. To bari mu zo, sai mu zo nan sai mu ce tunda na ce buy, sai in zo nan sai in ce pay now. Ina son in biya kuɗin. Da ya ce pay now nan, sai in danna nan pay now. To nan za ka ga account ɗin shi, ga shi ya ce log into your account, bank transfer to the seller, in tura mishi 100,000. Ga sunan shi nan wurin Ogoro, wane ne Ogchokun. To Ogoro ga shi, sai in tura mishi ga shi bank branch, online, bank name, PalmPay, order number. To ga shi. To abin da za a yi a nan wurin, pay now, PalmPay. Okay, to sai in zo nan sai in ce bank account number, sai in kwafe ta kamar haka. Idan na kwafe ta sai in zo nan, sai in dawo nan, sai in zo in shiga shiga PalmPay na kamar haka. Zan shiga PalmPay kamar haka. Idan na buɗe PalmPay na, ga shi da ke na transaction. To so ga shi na shiga PalmPay na kamar haka. To sai in zo, idan na shiga PalmPay na sai in zo nan sai in sa transfer. Idan na sa transfer sai in rubuta account number ɗin shi a nan wurin. Ga ta kamar haka. Sai in sa PalmPay, sai in diba sunan. Ga shi bari in je in yi minimizing. In je in ga sunan da ya sa shi ne. Ga shi Okuchukwu. To ga shi dai sunan Ogoro. Sai in zo in diba sai in gani. Shin sunan da na sa ɗaya ne? Na ga yes ɗaya ne. Sai in danna nan, sai in sa confirm. Sai in zo nan sai in sa 100,000. Kamar yadda na nuna, what is the abin da sai in zo nan sai in sa next. Idan na sa next, sai in sa confirm. Idan na sa confirm, sai in zo nan sai in sa confirm to pay. To so sai in zo in sa security na, password ɗina a nan wurin. Sa password ɗina, ga shi ya wuce successfully. Sai in sha share receipt. To wannan receipt ɗin sai in copy shi na farko, sai in screenshot. Na biyu don gudu wani abu sai in zo nan sai in save shi. Saboda ina so in tura mishi receipt of payment. In tabbatar mai da cewa na biya shi kamar haka. Ga receipt ɗin. Ga receipt ɗin yanzu sai in zo in saving. Okay, to ga receipt ɗin. Na sa receipt ɗin sai in sake dawowa. Sai in zo a nan, na tura mishi kuɗin nan, sai in zo nan sai in ce payment completed. Ga shi kamar haka. To sai in zo nan sai in sa ga shi payment Abubakar Idris was making. To sai in zo nan sai in danna wannan. Ya tabbata wannan address, sai in danna wannan I understand complete the payment. To sai in zo nan sai in sa confirm cewa na biya shi. To idan na danna haka, to zai kawo ni saura minti 9. To zai kawo
zo nan sai in sa mishi kamar nan da na ce mai, kamar nan da na zo shi ina jiran lead time before you process with payment. Always active, kamin ka biya wani lokaci kana zuwa ka diba nan wurin, always active process with payment, fast payment, fast release, do not write any crypto relevant. Ba su so ka musu rubutun wani magana da ya shafi crypto ga lokacin da zaka tura kuɗi, da ba sa son wannan. Do not pay with third party, bai so ka tura da wata account. Ka tabbatar da cewa duk account ɗinka mai sunan da aka gare ka da ka buɗe Bybit da shi zaka biya. Wayannan duk su ne irin ƙa'idodin da suke so. Cheaper Instacart, do not pay kobo, drop payment receipt, payment receipt. To so gashi kamar haka, to sai ka zo nan wurin, tunda ya ce mana ai gashi nan wurin ya ce idan zaka lura gashi ya ce drop payment receipt, please leave a possible review after trade. To sai ka zo nan wajen wannan plus ɗin gashi nan ƙasa, sai ka danna shi kamar haka, sai ka zo nan photo, ina son ɗauko receipt inda na ɗauka gashi kamar haka, sai in zo nan sai in sa confirm kuɗin da na tura mishi 100,000. To so ga receipt ɗin nan ya sauka anan. To gashi ne haka ga 100,000 nan, ga sunan shi nan, gashi payment ɗin da na yi. To so ina jiran ya saka min abin nan ɗin nashi, bari ɗan tsaye da bidiyon har ya saka min. So idan ya saka min to so za su hau, wannan pending ɗin zai fita. Yanzu ina jira saura minti 7, zan ɗan skipping bidiyon. Ok, gashi ya saka min USDT ga 100,000 da na mai deposit, ga kuma 60 USDT, ga kuma complete rate ɗin da muka yi magana da shi ya saka min shi ne. To haka zaka ga naka an saka maka shi. To yanzu idan ka je ka diba a dashboard ɗinka zaka ga USDT ka ya sauka. To wannan shine yadda zaka saya USDT a Bybit. Da haka videos ɗinmu na gaba zan nuna maka yadda zaka mai da shi daga funding, haka kai shi a drive ɗinka, har yadda zaka je ka mai da shi USDT kai trading. Sai ka bibiye mu a video na gaba. Ma'asalam, sai anjima.